babu abin nan har cikin mar kogowa ke shiga ana wa'azi kun ji ya ji hadi kullun kafirai ai suke farawa ba musulmi ke farawa ba in Allah ya nuhi mu yi jihadi zai sa su fara har yanzu da sauraron da an ka tashi ba su watse ba ko yanzu suna nan suna shirye shirye don ba su da hankali in Allah ya nuhi mu da mallaka su za mu mallake su ku dai yanzu abin nan ku yi kokari dai ku yi registration domin shi suke kokari in sun samu sa'a sun gaga sun ɗauka akan musulmi ko yaya ne za su tausayi ta fada da su karatun nan da muke za su ce kada a yi in ka ce ka yi masallaci za su hana kun ga yaki ya taho ce ne yana nan tafe matuƙar ka yi abin da Allah yake to Allah ba zai kawo ma yaki mutuwa ba muna nan tafi cikin wannan shura wato na san abin nan a lokacin da zamanin sardauna mutane da yawa na musulunta har bayan an kasa sardauna wasu jarawa wajen 5,000 sun ka musulunta aka faɗa cikin rediyo sai abin nan shugaba na wannan lokaci sai ce kada a koma faɗa cikin rediyo to ya zo hali ya canza sayahdihim fi dunya wal akhirah wadanda yazan asun kai yaki an kashe su a cikin yaki musulmi Allah ya ce ba zai bata ayyukan su ba zai shiryar da su duniya da lahira ila ma ya fa'un zuwa ga abin da zai amfane su wa yuslihu balahum kuma ya gyara halin su fihi ma cikin duniya da lahira wa ma fi dunya liman lam yuqtal wanda ba kashe ba zai ji dadi cikin duniya ya zan shugaba wa udriju fi man qutilu ko an sa su cikin waɗanda aka kashe ta galiban don rinjayarwa da wanda ba kashe ba da wanda aka kashe duk Allah zai shiryar da su wa yadkhuluhum aljannata 'arrabaha lahum aljannata kuma Allah zai shigar da su cikin aljanna ai abin nan ko arrafa halahum bayyana halahum ya bayyana yadda take halin yadda aljanna yake yana nan take fayata duna su shiryu ila masakin zuwa ga wuraren zaman su mena daga cikin aljanna da mutum ya mutu lokacin da an kai hisabi kowa ya ta san gidansa ya san kamar nan an kaife shi wa azwajin da matan su wa khadimin da masu musu hidima mai gair istidlalin lokacin da za a shiryar da su zuwa ga aljanna da an gama hisabi sun ga ketare kowa sai a bude mai ya shiga ya san gida ne ba sai an ja shi ba wa fil bukhari ya to cikin bukhari an abi sa'id ibn khudri qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya khalasu almu'minuna minan nar muslimi za su fita daga wuta ko ya sabuna ko fayusabuna ay musa hisabi ala qantaratin bainal jannati wan nar ay musa hisabi akan wani arbin nan gada tsakanin aljanna da wuta hatta idza uhuddibu ha in ka tsarkake su wani ko an ka tsarkake su udina lahum fi dukhul jannati ay musa idnik su shiga aljanna fa wallazi nafsu muhammadin bi yadi ina rantsuwa da wanda ran muhammadu yake ga ikon sa la ahaduhum ahada bi manzili dayan su yahi kowa shiriwa zuwa ga gurin sa cikin aljanna min manzili hin da zai kana fi dunya bisa ga gurin sa yanda ya zauna a duniya yahi sani gurin sa gidan sa na aljanna bisa ga gidan sa na duniya to kiga ba ya ayyuhallazina amanu in tanzurullah yanzurukum in to summa bayyana ta'ala Allah ya bayyana anna al-madlub min al-mu'min abinda ake so ga mu'minai al-iman wato imani na kwarai wattiba'il awamir da bin umarni amma nasaru fa bi yadihi wato ka ci nasara wannan ga ikon Allah yake kai dai abinda kai imani kai yarda abinda Allah yake ka bi umarnin sa kunga ta'ala fa qala yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku annai imani in tansurullah in kun ka taimaki Allah ya za ku taimaki Allah shine ku bi umarnin sa ku nisanci abubuwan da ya hana in kun yi haka nan yansurkun zai taimake ku Allah a da kun bisa ga makiyan ku wa yusabbitu aqdamakum ya tabbatar da kawahun ku yusabbitukum fil mutarak in an tayi wurin yaki zai hana ku gudu zai tabbatar da ku haka kore su abin da dai ake so ku yi imani ku bi abin da yace in kun yi abin da Allah ya nema gare ku
والذين كفروا فتعسى لهم وأضل أعمالهم. والذين كفروا ونزون كافرتا فتعسى لهم بني أتبت غليسوا أي فتعسوا سوء هلكا تعسا ودخلت الفاو ودخلت الفاو تشبيها للمبتدا وهي دعاء بالشر وتكين تعسا لهم بني أتبت غليسوا يقال تعسا لفلان تردواني أي ألزمه الله هلاكا الله يلزم تامي هلاكا أي ألزمهم الله هلاكا الله يلزم سوات أن سنك كافرتا الله يلزم تاموس هلاكا وخيبتا منك يلزم تاموس ركشي غايكين صباسة النصرة وعد الله أعمال يابات أيوكان كن غانيكم ذلك ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. ذلك تاسو wato wannan mugunya addu'a wal ilal da badarwar da an kai musu bayan nan kare huma azalda ne sun ki abin da Allah ya saukar na Qur'ani almustamilu ala takali wanda ya kunsa shari'o'in Allah fa bada amalan saboda ka Allah ya bata ayyukan su da sun kai duka alherin da sun kai duka sai ya bata kuma to ci gaba afalam yaziru fil ardi fayam انظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. وأنا تيمكن أنكوى مؤمني درنجاية أنكوى كاتيري abinda addalili bi anna Allah maula alladhina domin Allah shine masoyin wadanda sun kai imani wa anna alkafirin la maula lahum su ko kafirai ba su da mai taimako gare su afalam yasiru fil ardi shin mutane ba su tafi cikin kasa ba fa yanzuru kai wa kana aqibatul ladina su ga wadanda karshen wadanda an gabanin su wadanda an kai an ka kire su zuwa ga addini suka ki ko kuma an ka ce su yi imani suka ki yadda karshen su ya zan ya karshen su ya zama da mar Allahu alaihi Allah ya darkake su ahalakahum ya halaka su kum su wa auladuhum da ƴaƴan su amaluhum da dukiyoyin su walil kafirina amsalu darkake wannan da an kawa na farko ba can ya tsaya ba duk wanda ya kafirta har yanzu yana da irin wannan ai amsal aqibati man qutila ko min kufari hadhihi umma zalika zalika bi an الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. ذلك وتتمكن مؤمني دكما رنجاي كافرين عنك أبين دعد دليل دوني الله شيني مسوهي ميتمكن ولن إيمان وأن الكافرين لا مولى لهم كافرين باسد ميتمكن سو دونك وتأنك رنجاي سو أنك دركا كيسو شكرا. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها النار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Inda Allah ya dukkan alladhina amanu Allah yana shigar da wadanda sunka aikata suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na kwarai zai shigar da su jannatin gidajen aljanna tajlimin ta tala an haruwa na gudana daga karshe yana irke su cikin benaye walladhina kafaru wadanda sunka kafita su kuma ya tamattauna suna dan jin dadi nan cikin duniya wa yakuluna kama takulu anan su dora ci kamar yadda dabbobi ke ci ba su da wata himma sai suna ci suna hadewa laysa lahum muhammun ba su da wani himma illa buduna sai cikan nasu kawai wa furujan da farjojin su wala yaltafituna ila akhira ba su wa ya'zu ga lahira wan naru masallamu wuta ita ce abin da mazaunar su ay manzil wato wurin sauka su wa maqamu kuma ita wurin zama su wa masirul lam ita wurin komawa gare su wa kayyin wa kayyin وكاي من قريتين ديوا القريه القريه قويه ديوا قويكا ودومين دوك غارين دا بابو اديني قويه ني كومي يوانسا ديوا قويه هي اشد قوه من قريتك وان دا يكي يا هي قريفي
bisa ga kauyen ka domin Makka sannan kauye ce kun gane ko allati akhrajak allati akhrajaka wa to garin ka wanda ya fidda kai domin annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka sun yi kokarin fidda shi har yayin hijira zuwa abinna Madina to da yawa gari wanda yake ya fi barka karfi a halakanahu mun ka halaka saboda sun ki amsar abinnan sun ki amsar umarnin Ubangiji fala nasir lahum ba'su da mai taimako saboda haka ashe kenan Makka abinnan tunda an halaka da wanda yake ta karfi ita ma din ba don rahama Allah ba da ya halaka ta kun gane ko to ci gaba كان على بين من ربي كمن زين له جو أهلي واتبعوا أهواءهم أهو من كان على بين نتنشون وان دي كينا ايكي اكاون حجة دليلي من ربه دك أبنجي جنسا sai na zama kamar zuyin da husu amali kamar wanda anka kawata masa mugun aikin sai na tayi fara'ahu ko ya gashi mai kyawo ko wa huwa al-kafirun wa tabu ahan sun kada son zuciyoyin su fi ibadatu la wasani ga bauta maguma ka ai lamu ma salatu bainakum wannan shi ya da abin da Allah yake akan hujja wannan shi kuma abin da yake gani na shaydan shi yake bi suna zama daidai ba su zama awa man kan to ci gaba ya halal jannati allati wa'ida aje ga wannan ko hiya narun min ma غير آذن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء أمينا فقطعوا أمعاءهم to ga sifar aljanna wadda anka ce za a samu min nai ciki wato tanshidan lil mujahidin don sa nashadi ga masu jihadi su biyu to su yi kalmar shahada da cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sun yi